错啊，收来了。أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من أيما الله قهديا da ya kaddara mana isowa wannan masallaci mai albarka masallacin dan uwa Malam Muhammad Awwal mai shago mun zo mun samu wuri ya cika ya tumbatsa ku yi hakuri wannan ziyara guda biyu ce mun fara kai ziyara masallacin Danja inda aka gabatar da karatu can ma yana can kamar yadda kuke anan dan haka daga can muka taso muka yi wannan wuri muna fata Allah ya sanya wannan jira da kuka yi a cikin mizani Allah mai girma daukaka ya hada mu da ku a cikin gidan rahama wannan tawaga da ta rufa wa malam baya tare da mu akwai shugaban majalisar malamai na kungiyar jama'atu izalci bidaya kamata sunna Sheikh Aliyu Abdullahi Telex wanda dan anguwan nan ne kuma dan gida ne gashi muna tare da shi har ila yau muna tare da mataimakinsa mataimakin shugaban wasan malamai Dr. Yusuf Kubau wanda shi ma alhamdulillah gashi muna tare da shi dan gida ne a cikin tawagar har ila yau daga mutane ɗan gida muna tare da sakataren wannan kungiya na jama'atu izalci bidaya kamata sunna Alhaji Aliyu Jamfalan kuma mataimakin protocol na ƙasa gabaki daya har ila yau ga Malam Bashir Yahaya wanda shi ne sakatare na working committee na wannan kungiya ni kuma mai magana Nasir Yusuf Khidir dalibin su insha Allah ta'ala ga sunna zoki daga shirya ba to in Allah ya so ya yadda wannan majalisi na Malam Muhammad Awwal mai shago majalisi ne mai matukar albarka muna Kaduna muna jin irin karatuttuka da kokari da ake tayi Allah ya saka da alheri ba zan mika wa malam abin magana ba tukunna sai mun yi addu'a ta musamman ga babban malamin mu Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria Allah ya gafarta masa Allah mai girma daukaka ya ainihin wato lulluba kabarinsa da rahama muna cikin mota daga masallacin Danja kafin mu iso nan sai muka ji an sanya tafsirin sa a cikin gidan radio yana yi kuma yana bayani a bude tafsirin sa na farko a ciki sai na tsinci wata magana sai yake cewa bai fara tafsirin da wuri ba a wannan shekara yace saboda ya ji jami'ar ya tafi garin Makka daga can aka matsa mishi ya je wata jami'a ta Daiba a garin Madina inda suka matsa mishi suka bashi appointment zai karantar da computer technology a wannan jami'a ta Daiba a garin Madina yace to ya je yi conference da su ya tattauna da su ya ba su hakuri ya gamsar da su ya musu cikakken bayani yace a yadda al'amura suke tafiya ba zai iya yin wani aiki ba a duk duniya wajen garin Zaria sai da naji kwalla tana nema ta fito min saboda irin yadda ya dauki wannan gari ya tsaya ya kafa ilimi ya karantar yau kudiba samar riba ce ta irin abubuwan da malam ya karanta a wannan wuri Allah mai girma daukaka ya gafarta masa Allah ya lulluba kabarinsa da rahama na'am shi shirya to alhamdulillah zan mika abin magana ga Alarama Ahmad Suleiman domin ya fara gabatar da wasu ayoyi na karatun alqur'ani mai girma kafin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe general secretary na kungiyar jama'atu zaci bidaya kamata sunna ta Najeriya bil imtidad na Afirka gabaki daya gashi Allah ya saka da alheri akramakallahu tabarakal mashkura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إنا فعلا وارد جدد قدية قال مدعوك كنسركي وانا تكي رحمة سادة وسينسة دعمين شيء وسا يا هذا فسكو كمو أولنا مسلاتي نسنة أكما وأنا بابا مجلسي مي البركة مجلس الشيخ محمد أول أبو بكر ميشاغو دا لوكاتين نجانا تشوى ميشاغو نادوكا ونشاغو انتريداني سوزين نزو سين سامو أشي شاغو سناني da wannan ne yasa nayi kari a sunan an ci mai shago bai yi ba mai shagon sunna mai shagon
mai shagon a cikin wannan babban birni na Zaria, birnin ilimi, ba dan komai ba sai saboda ziyara da muka kawo ta yan wantaka ta addinin musulunci. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya tun dazu yan uwa mata ake zaune ana jira. Abin da ya faru, mun baro Kaduna misalin karfe 10 da wani abu, da muka kuma shigo Zaria an wuce masallacin Juma'a na gelle suna Alhaji Haruna Danja, inda ɗaruruwan mata suka taru aka gabatar da wazi. To daga can ne muka taso muka ƙara sunan. To wannan ya taimaka wajen makara da muka yi. Kuma gaskiyar magana, duk lokacin da na zo wannan majalisi na kan ga abin da ya ban sha'awa. Lalle za ka gane, lalle ka zo shagon sunan ne da gaske. Ku kalli ɗimbin mata da suka taru a wannan wuri. Amma idan aka ce maka ka gano matar da bata da niqab, aiki ya same ka. Wata ma bayan niqabin ta sake hadawa da wani tabarau haka. Abinda wannan yake nunawa shine kishin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina addu'a maluman da suka ba ku wannan tarbiyya, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara wa ilimin su albarka, Allah madaukakin sarki ya amfane ku da mu da su duka da ilimin da Allah madaukakin sarki ya azurta su da shi. Na san takaitaccen lokaci muke da shi, za mu kama hanya mu koma, amma akwai abu guda ɗaya da nake so ne magana a cikin takaitaccen lokacin da muke da shi, ba dan komai ba sai saboda muhimmancinsa, musamman la'akari da yadda mata suka taru waɗanda tarbiyyar al'umma a hannunsu take. Idan nace tarbiyyar al'umma tana hannunsu, su ke zama da yara ƙanana. Namiji a nace nashi da Allah ya yi shi, ba zai iya renon jariri ba. Yanzu da ka bani jariri dan wata uku, ka ce in lura da shi kwana uku, to ni ya fi mun sauki daga nan Zaria ka ce in je Kaduna da kafa, ya fi mun sauki. Kuma na san da za a tuntubi mazaje da yawa, za su zama ra'ayin nan nawa, mun yi ittifaki da su a kan shi, dan aƙalla na je Kaduna da kafa dai na san na motsa jiki. To amma renon jariri yana buƙatar haƙuri da yawa, kuma ta Allah ya sa wani sinadari na tausayi a cikin zuciyarku saboda tsada da kuke da shi. Allah ya diga muku wani sinadari na tausayi. Wannan sinadari na tausayi da Allah ya diga a zuciyarku, da shi kuke iya daurewa wajen reno da kula da jariri da ƙiriniyar yara da tasowarsu. Wannan ne dalilin da ya sa za ku ga duk yawanci magabata da suka zama manyan maluma, idan ka bi tarihinsu za ka samu uwace ta tsaya ba ƙoƙarin uban ba ne. Mafi yawa ƙoƙarin waye? Ƙoƙarin uwar ne. Idan uwa ta tsaya ta dage, to a lokacin ne ake samar da yaro wanda zai taka rawa ta gani a cikin al'umma. Idan uwa bata tsaya ba, bata dauki matakin da ya kamata ta dauka ba, to wannan shi yake sa yaro kaga ya lalace, yaro kaga bai taka rawar da ya kamata ya taka ba. Hatta irin su Imamu na Shafi'a da magabata da dama, idan su Shekul Islam Ibn Taymiyyah, duk zaka samu tasirin mata ko iyaye mata ko kakanni mata sun yi tasiri a wajen tarbiyyarsu. Hatta irin su Rabi'atul Ra'i, babban malamin Imamu Malik, zaka samu duka tasirin tarbiyya ta mata ita ce wacce ta kai shi inda ta kai. Domin ba zan manta ba,
Rabi'atul Ra'i babansa ya tafi ya bar shi yana ciki. Ya tafi fagen daga jihadi. Bai dawo ba sai da wajen shekara 20 a fagen daga. Matar tana da ciki har ta haihu. Da ta tsaya tsayuwa aka bashi tarbiyya aka bashi ilimi. Lokacin da baban ya dawo daga tafiya kamar zariya kai shekara 20 baka nan idan ka dawo ya zaka same ta sai kai da gaske kai gane anguwar ku zaka samu ta canja da kare gane gida amma abin da ya bashi mamaki bayan ya shiga cikin gidansa sai ga wani saurayi ya fito daga cikin ɗakin matar shi saurayin yana ganin shi yace kai waye baka izini ka shigo cikin wannan gidan mai gida ya ce lalle da hankali ya kai ne hankali in same ka a gida na ka fito daga ɗakin matata kuma ka tambaye ni me ya kawo ni cikin gida kame ankara kokuwa ta turneke tsakanin wannan matashi da wannan barde da ya dawo daga fagen daga matar tana cikin ɗaki ta ji za a tada gida tana leƙowa ta kalli wayannan mutane guda biyu da ake kokowa ba ji ba gani sai take kwalawa matashin kira tana cewa ya Rabi'a fa innahu abuk ya kai Rabi'a babanka ne kake kokowa tare da shi a lokacin wannan bawan Allah sai gane da wa yake kokowa da ɗansa yake kokowa ba sai gane da wa yake kokowa da mahaifinsa yake kokowa to daga nan kokowa kuma yanzu ta canja ta koma rungumar juna irin na tausayi da fashewa da kuka daga nan mai gida ya shiga ɗakin matar shi yaro kuma ya wuce ɓangaren shi ranar ba su yi bacci ba ya kwana yana ba ta labarin irin jarabawoyi da ya haɗu da su a fagen daga daga nan yake tambayar ta na bar miki dukiya da yawa da zan tafi ya ce kai da ita ta ce yanzu ka dawo a gaji bari in Allah ya kai mu gobe zan maka bayani bayan an kira sallah uban yake cewa a tado da Rabi'a su tafi masallaci uwar ta ce ai shi tun a salatin farko ya riga ya wuce masallaci ya riga ya wuce uban ya alwala ya kama hanya bayan ai sallah a masallaci sai ga wani abin da ya bashi mamaki sai ga wani yaro matashi yana zaune duk manyan maluman da ya sani a Madina suna kewaye da wannan matashi masu daukan Qur'ani su dauka masu daukan hadisi su dauka masu daukan adab su dauka kai ka ce an baza masa ilimin a gaban shi abin da ya ga dama yake dauka wanda ya ga dama yake ajewa wannan abu ya bashi mamaki sai yake tambaye wani kusa da shi yace Madina ta ci gaba ilimi yayi nisa wannan kuma wani malami ne matashin malami haka mutum ya kalle shi yace amma dai kai bako ne a garin nan yace ani dan gari ne amma nayi kama da bako dan na kai wajen shekara 20 ban nan sai yace to baraka san wannan malamin ba dan shi ma bai wuce shekara 20 din ba sai ya ce wannan shi ake cewa Rabi'atul Ra'i mutumin ya ce wannan sunan akwai bakunta a ciki sunan Rabi'a suna ne da mun saba da shi amma me yasa ake cewa Rabi'atul Ra'i ya ce masa eh sunan Rabi'a ne abinda yasa aka ƙara kalma Ar-Ra'i saboda idan ya bada fatawa duk malaman Madina suna sauka daga kan ra'ayinsu su dawo kan fatawar shi wannan bawan Allah haka ya taso ya dawo gida cike da mamaki da yazo sai yake ba uwar labari yake cewa naga wani abin ban mamaki a masallaci me ka gani yace mata kinji wani matashi na gani duk malaman Madina shi yake karantar da su bayan ya gama bata labari sai ta kalle shi tace ka tambayi sunan shi
yace ina tambaya an ce sunan shi Rabi'atul Rai sai ta ce to ai danka ne da kuka yi kokuwa da shi jiya da dare dana ban gane ba danka dai shi da zan babban malami haka tace je kana tambaya na dukiya da kabariya muka da ita tace wannan dukiya gaba ɗaya na sarrafa da ita wajen ilmantar da wannan yaron ne nan take wannan mai gida ya fashe da kuka yace akwai ganima ganima da nazo da ita du'a tattara ƙara raba wa malumin sa ku kalli mace a barta miji ya tafi ya barta ga kewar rashin mai gida sama da shekara 20 amma ta tsaya ta iya baiwa ɗanta irin wannan tarbiya ta baiwa ɗanta irin wannan tarbiya wannan shi yake nuna muku cewa mace in ta samu tarbiya ta addini to ta kan iya aikata abin da zai baka mamaki to mata kasancewar ku tarbiyar al'umma a hannunku take to akwai abin da ya kamata ku ɗauki matakin tarbiyar ƴaƴayenmu da mazajenmu da kukaran kanku a kansa wata zata ce menene ya girma ya zafi haka ba wani abu ne ya girma ya zafi ba shine tarbiyar ƴaƴayenmu da suke tasowa akan kula da sallah wannan wani abu ne da yake da muhimmanci kwarai da gaske ƴaƴayenmu da suke tasowa ba ƴaƴan kawai ba hatta mai gidan da shi ya kamata ki bashi tarbiya akan samu lokacin da ke ce zaki tsaya wajen bashi wannan tarbiyar ana kiran sallah in barci yake a tare shi in wani abu yake maza a farkar da shi mai gida an kira sallah duk minti biyu an kusa a shiga masallaci fa duk yadda zaki ga kiran rabo shi da abin da yake yi yayi alwala ya kama hanya ya tafi masallaci don ya samu sallar jami'i ke iya kokarin ki babu wata soyayya da kauna da zaki iya gwada masa a duniya kamar wannan shi yasa ƴan mata ko saurayi yazo wajen ki hira ana maganar za a yi aure ana kiran sallah ce masa ina zuwa da kin shiga cikin gida fido masa da buta ce yi alwala ga masallaci nan kan kwana bari in shiga in sallah kamin ka dawo zai tafi masallaci kuma zai tafi masallaci ba wata kira da masa da sallar jami'i kwana uku amma ranar da tsiya tsiya kin tura shi masallaci tun daga nan zai san wace irin mata ce zai aura kuma daga nan kin fara bashi tarbiyar da ya kamata ki bashi yara da an ce lokacin sallah yayi ko me kike yi yanke yara ƴan mata a umurce su maza su ɗauki buta su yi alwala su yi sallah mazan kuma idan akwai masallaci a kusa yadda kuma tsallaka hanya ba zai iya zama hatsari a gare su ba za su iya zuwa masallaci su yi sallah akwai tsaro na rayuwarsu su dawo kar ki yadda ki basu suna sallah a cikin gida maza su yi alwala su tafi na su kama hanya su je masallaci su yi sallah menene hikimar da ke ciki malamai suka ce man shabba ala shay'in shaba alaihi duk wanda tun yana yaro ya tashi da abu to a kansa zai tsufa ba zai rabu da shi ba wannan dalilin da yasa yahudawa matakin da suka fara dauka na farko shine ya za su raba ƴaƴan murƙanana da masallaci har hadisan ƙarya an kirkiro saboda a samu wannan nasarar ku nesantar daga masallatanku wuta makami mahaukaci yara ƙanana ƙarya ne ba wajen annabi aka ji wannan magana ba ko sai aka fara da abin da zai kama hankalinka makami ya kamata a shigo da shi masallaci kaga da aka ce a nesantar da shi sai gaji ya kama ma hankali wuta ya kamata a ɗauko bakin wuta a shigo da shi masallaci wannan ma zai kama hankali mahaukaci ya kamata a bashi a cikin masallaci wannan ma zai kama hankali sai aka hada da yara ƙanana idan aka raba ƴaƴanku da tarbiyyar masallaci to ƙarshe shedan ne zai karbi tarbiyyar su duk yadda za ku kulla alaka tsakanin ƴaƴanku
da masallaci abu ne da yake da muhimmanci kwarai da gaske, ko ba wani taimakon da za ku yi Islam kaman ku masa wannan taimakon, kuma ina tabbatar muku idan kuna so ku yi za ku iya yi. Kaman yadda yarki tun tana karama kike bata tarbiya ta sa hijabi, to da namiji tun yana karami ba shi tarbiyar sallah a masallaci. Idan uban zai je masallaci ki ce wa dan maza ka bi babanka ku tafi tare. Idan uban yace a daga can zan wuce, ce mashi ba matsala, an kun sallama zan sa hijabi na yanzu masallaci in dawo da shi. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Yaro da sai an koya mashi zama a masallaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa da yara ƙanana ake sallah a masallaci, kuma ba baya ake aje su ba. Idan aka aje su su zalla a baya surutu za su yi ta yi, ana sassarƙa su ne a cikin sahu domin su koyi yadda ake yin sallah, su koyi ibada tun suna ƙanana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai ga yana sallah a masallaci zai yi sujada, yaro ya wurin rafe zo ya haye masa wuya. Annabi ya kida gowa daga sujada ya jira yaron sai ya gama bilimbituwarsa da kansa ya sauka. Sahabin da yake bani labari ya ce ranar an yi dogo sujada, ya ce ni dai daga abin ya kishi ya kishi ya wane ce bari in dago in gani ka. Annabi yana wurin ku ya kara gaba. Wannan daga zaran an bayan la ilaha illallah, bayan aqida, to abu na biyu a musulunci shine sallah. Wannan sallar ita ce ta biyu. Shi yasa idan kuna karanta alqur'ani mai girma za ku ga duk inda Allah ya magana ƴan aljanna sai ya ambaci sallah a ciki, duk inda Allah ya magana ƴan wuta sai ya ambaci sakaci ko rashin sallah cikin kai su wuta. Wannan shi zan nuna muku muhimmancin da sallah take da shi. Ya zaki shiga da wannan? Ana rama a cikin suratul mu'minun da Allah madaukin sarki ya ambata mana masu imani ƴan aljanna, me Allah madaukin sarki ya fara da shi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون da Allah ya ambaci ƴan aljanna. ƴan aljanna ba masu zama a GRE ba, masu zama a ghetto area ba. Da wace siffa suka fara? Qad aflahal mu'minun, sai aka ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Da aka je rufe adadin su sai aka ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. An ambaci sallah a farko, an ambaci sallah a ƙarshe, amma kowace sakon da take isarwa daban. A farko da aka ce allazina hum fi salatihim khashi'un, ana maganar masu khushu'i a cikin sallah. Me ake cewa khushu'i a cikin sallah? Malamai suka ce khushu'i a sallah ya kasu kashi biyu. Akwai khushu'i na zahiri, akwai khushu'i na batini, akwai khushu'i na gabbai, akwai khushu'i na zuciya. Khushu'i na gabbai shine yayin da suke yin sallah gabobinsu suna natse, ya dora hannun dama akan hannun hagu, ya fuskanci alƙibla, idanunsa yana kallon inda yake sujada, ya tsaya kyam. Idan kika ga ya motsa zai yi ruku'u ne, in kika ga ya motsa zai dago daga ruku'u ne. Gabbansa suna natse, sun daidaita, ba waiwaye waiwaye,
ba soshe soshe ba wasa da gemu ba wasa da zobe akwai wacce wayin sallah ta yi dadi har hansa take daukuwa ta dan taba gemu a cikin sallah wanda wace irin sallah ce wannan khushu'i na gabbai kenan khushu'i na zuciya sanda kike sallar baki tuna kasuwa baki tuna mai gida baki tuna yara baki tuna saurayi baki tuna suwiti baki tuna kawa baki tuna yar uwa baki tuna adashe ba abinda kike tunawa banda Allah da sallar da kike yi zuciyarki tana kan sallar gaba daya wannan shi ake cewa khushu'i na me khushu'i na zuciya khushu'i na zuciya yafi khushu'i na gabbai wahala idan aka samu khushu'i na gabbai babu na zuciya alama ne na kai munafiki ne ina fata fahimci wannan kaga mutun ya nutsu ana sallah amma zuciyarsa bata tuna Allah alama ne na munafurci khushu'i na zuciya shi yake haifar da khushu'i na gabbai shi yasa ɗaya daga cikin magabata da yaga wani yana sallah yana soshe soshe da waiwaye waiwaye sai ya ce law khashat qalbu hadha la khashat jawarihuhu da zuciyar wannan ta samu khushu'i da gabbansa sun samu khushu'i yanzu me ya hana zuciyar gabbansa samun khushu'i shine zuciyarsa bata samu me ba bata samu khushu'i ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace akwai wanda zai yi sallah ya gama amma iya abin da ya samu 50% rabin sallar ya samu akwai wanda 25% ya samu rubu'i na sallar manzon Allah ya ce kai akwai wanda zai yi sallah ya gama babu abin da ya samu sai 1/10 na sallar sa ya samu 10% ne 90% ya fadi kusan dalili Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Madarijus Salikin sai ya ce idan bawa ya zo yana yin sallah ya kabbara harama to Allah zai sa mala'iku su rinka rubuta mashi lada amma Allah shi zai rinka gaya wa mala'ikun yaushe za su rubuta yayin da zuciyarki sallah kadai take tunawa sai Allah ya ce to sallah yake ku ci gaba da rubutawa can sai kika tuno kira bin Hadiza bashi kika ce billahi lazi ina gama sallar nan zan je in same ta dole ta ban kudina yo ai na yi hakuri to sai Allah ya ce mala'iku ku daina rubuta mata lada yanzu ba sallah take ba yanzu harkar kudin ta ne dake wajen Hadiza idan an tafi can hankalin ke kara dawowa kan sallar sai Allah ya ce mala'iku to yanzu ta dawo sallah take ku ci gaba da rubutawa kira nan sai ka turo ta sallah ta bata miki rai kace yanzu dai ta sallah duk abin da nake mata ba ta gani to billahi a cikin sallah sai mala'iku su daina rubutawa akwai wacce za ta shiga sallah tunda ta yi kabbara harama tana sunkuyawa tana tashi ne ba ta san me take ba har san da za ta yi sallah sallama wannan bata cikin allazina hum fi salatihim khashi'un bata ciki kuma da kira in bata fada cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba su samu komai a cikin sallar ba sai 1/10 na sallar su 10% kai ina jin tsoron wata ta samu 0% ma tunda akwai masallacin da ana sallah sallar la'asar raka'a hudu akai raka'a uku duk masallacin ba wanda ya gane kira duk masallacin babu wanda hankalin sa yake kan sallar raka'a uku akai duk masallacin ba gane ba sai bai liman yayi sallama yace Allahumma anta salamu min yayi shiru yace sallar nan kamar ta kare da wuri lafin yace wallahi ni ma dai haka na gani kingin kiras in yi magana to amma dai ban yi ba can wani babban hamsa cikin yan gobe shi ba da nima ta yawa tunda taron malamai ne aka ce to ayi karo raka daya sujudar fadi aka gyara su amma dai san da aka yi rabkanor on the spot duk masallacin babu wanda ya gane irin wannan sallar sunanta matattar sallah tana cikin sallar da zaka yi ka gama Allah ya sa mala'iku su cefe ka da sallar ka saboda bata da rai malamai suka ce khushu'i shine ran sallah ko bayan la ilaha illallah wannan shine abin da za fara tambaye ki a ranar tashin alkiyama daga la ilaha illallah babu abin da ke da matsayin sallah shi yasa babu abin da a islam Allah bai sassauci akan sa ba sai sallah ita ba sassauci ba daga kafa baki da lafiya kina kwance kan gadon asibiti zaki mutu ba dai ki mutu ba kuma kina da sauran hankalinki sallah tana nan dole akan ki shi yasa akwai hadisin Imran ibn Hussein salatul mariq kowa a cikin ku tayi kokari ta haddace hadisi domin akwai waɗanda za su gama rayuwarsu suna musulunci sai sun je gidan asibiti su je da sallah su mutu ba sa sallah
an shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba. In baki yayya tsaye jingina, in baki yayya jingina zauna, in baki yayya zama a zaunan ma jinginu, in ya gagara kwanta, in zaki kwantawa a tsagin jikinki na dama, to sai kwanta a tsagin jikinki na dama, kanki yana kudu, kafafunki na arewa, fuska kina kallon alƙibla. In ba zai yiwu ba kwanta a hagu, kanki na arewa, kafafunki na kudu, fuskar kina kallon alƙibla. In ya gagara kwanta da gingine, kanki na yamma, kafafunki na gabar, kina kallon sama. Daga can yamman sai ya sa miki filo sai ya dan dago kanki kadan sai ki kalli alƙibla. In ya gagara duk yadda yayi ko duk yadda ta yi, in zaki iya nuni da kanki, in ya gagara yi nuni da hannu, in ya gagara ko da ido ki sallah kawai a cikin ranki kike ce yanzu a tsaye nake, kin gama fatiha kin gama sura kike ce nayi ruku'u na dago, da haka ki sallah sallah dai dole sai an yi ta. Fagen daga idan aka je ana yaki ana dauki ba dadi, sallah Allah bai dauke ta ba, Allah yace ban yahe ba sai an yi. Ayi salatul kauf a raba rundunar biyu, rabi tai gadin abokan gaba, rabi su sallah da liman. In ya gagara ma ta rikice an ya mutse din a ya mutsan a rinka yin sallah, ba ma lokacin sallah ba, a ya mutsan kana naushi kana sallah, in kai buwan bulo ka ce Allahu akbar, in ka kai kafa ka ka dungura ka mulmula ka miƙe ka ce na gama ruku'u, sai dai an yi ta, Allah bai dauke ba. Da dan ta da zai biki da gudu, da adda kina gudu yana binki kina gudu, sai kika ga rana za ta fadi baki sallar la'asar ba, Allah ya ce wallahi ban yahe ba sai kin yi, Allah bai yahe ba, kina gudun ki sallar a gujan ana nausawa kan ranar da ta fadi ki tabbata la'asar ta shiga. Da Allah ku gaya mun a musulunci wace ibada ce Allah ya ba wannan matsayi, a Islam wace ibada ce Allah ya dauke ta da zafi zafi haka. Da aka zo cika shi aljanna sai aka ce walladina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke kiyaye sallolin su. Yanzu ba maganar kushuyi a cikin sallar ake magana ba, yanzu ana maganar sallar ba su barin lokacin ta ya wuce. Da an ce lokacin sallah yayi za su tsaya su yi sallar a lokacin ta, domin ita sallah Allah ya sanya mata time. Kuma duk wata ibada da kika sani an ba Jibrilu ne kawo annabi ita a nan duniya, amma banda sallah, idan sallah girman ta ya wuce ba Jibrilu ne kawo, Allah ya ce wa annabi eh taso da kanka ka zo ka karba. Ki yasa sallah waye je karbo? Annabi ne je karbo a wajen wa? Wajen Ubangiji. Hadisin Isra'i da Mi'raj, shi yasa in biri a suke ban haushi, wai mutum duk ya gama karanta wannan hadisin Isra'i da Mi'raj, an dauki annabi an yi sama, an kwankwasa kofa ta daya an bude, an kwankwasa ta biyu, an je ta bakwai, an je ina, aka je inda Jibrilu ma ya tsaya, annabi ya wuce ya karbo sallolin, annabi ya zo sama ta kaza wajen dawo saka hanya zuwa duniya, ya haɗu da annabi Musa, annabi Musa ya ce bai aka baka sallah 50, ya ce sun yawa bani Isra'ila an jarrabe su da wannan sun gagara, je ne mu ko al'umma ka sauki, ya sake komawa sama aka rage biyar, ya dawo ya samu annabi Musa ya ce sake komawa, ya koma da haka har sallolin suka koma raka'a biyar. Bayan sun koma raka'a biyar annabi ya ce ina jin kunyar Allah ba zan koma ba, ya kawo mana salloli guda biyar. Allah ya ce to ladar ba za a rage ba, in kin sallar nan guda biyar ladar asalin salloli nan guda 50 za a baki. Wani dan bid'a sai ya gama karanta wannan a daren Maulidi, sannan kuma bai da Allah yana sama ba, to da annabi ta ina ji da ya dawo daga ina ya fito, da ya koma a rage ina ya koma. Ya hanzo bai san wanda Allah yake ba, inda zai baka haushi kuma sai ya zo zai addu'a, wa ka dika wa hannu tunda Allah yana ko ai sai kai. Kai dan bidai akwai sakare, sai sa dan kokowa ma fi shi sanin Allah. Dan kokowa yace da nayi koli koli da shi sai da na gwadawa, kina dan kokowa san da Allah yake ko bai san da Allah yake ba. Abin da ake magana kan ta shine yuhafizun, sallar asuba za su yi ta a lokacin ta. Duk yadda zaki ki tabbata kin sallar asuba kamin rana ta fito, kamin rana ta fito. Duk yadda bacci yayi dadi, karki da rana ta fito baki sallar asuba ba.
dauki mataki. Na'am. Bacci ne yasa ka jinkirta sallah yana daga cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bada uzuri. Amma ba bacci na sakaci ba. Kin farka agogo karfe 4. Ta karfe 4 wato sai wajen 5 ake sallah. Bari ya sake komawa. Ki farka karfe 4 ki sake komawa. Duk bala'in da ke damuwa kasar nan. Bai yi tunanin ki rafila ko raka'a biki roka mana Allah ya rage mana wata musibar ba. Duk rigimar da ke gaban ki. Har yanzu takarar namijin aure baki da shi wai karfe 4 kin koma kin kwanta. Sai magana ki bude baki Allah ya kawo na kwarin zai kawo miki na kwarin. Har yanzu takaman me bai tsaya ba. Kin barka karfe 4 kin sake koma kin kwanta. Ki kwanta ki me? Allah yana ina mai bukata biya mashi. Wace san miji in ba ta na kwarai ahlus sunna? Wace san kudi in ba shi? Wace san aljanna in ba shi? Wace neman gafara in ba shi? Wai kin barka kin koma kin kwanta wai akwai sauran lokaci? To wallahi da na koma ka kuma bace sai murƙushe ne. Da na farka sai na ga bakwai da rabi. Da labarin tambaye ki tsakaninki da Allah nake so in tambaye ki. Tsakaninki da Allah. Kaddara naira 100,000 za a baki amma karfe 5 daidai na asuba sai kika farka karfe 4 don Allah zaki koma ki kwanta kun ga 100,000 ba mai yawa bane a ce 100,000 kawai za a baki ko zaki zauna ki jira oh sai sallah shi ne kawai kika mika to bari dan kara danna kunne to a ci gaba da danna kunne wata ran a cikin kabari za a danna kunna ala ramma Allah ya ce innal insana khuliqa innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khayru manu'a suwaye da shiga tsira innal musallin الذين هم على صلاتهم دائمون Full stop. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون دير ولا غما كرنتم من آية سوني وأندا سيما سسلا المصلين ba kowane mai sallama ba akwai wanda mai sallama cikin rikice ki masu sallar da ake magana kai su alladhina hum ala salatihim daimun dai su ne masu dawama a sallolin su ko yaushe hankalin su yana kan sallah da ake lokacin sallah ya matso hankalin su ya koma kan sallah abin da yake jira lokacin sallah yayi sallah yanzu akwai wacce cikin ku tana kallon zi aflam duk anguwa za a ga masallah ba ta bai zai aflam take kallo wata tana kallon Arewa 24 wata na kallon NBC Bollywood ana kiran sallah wato kokarin mai kokarin ce wai ta tana jira wai sai an tafi talla wai an tafi talla to shikenan sai ta danna da guri ta dauki buta wal fawru da gaggautawa ta aika da alwala ta dawo ta zauna tana haki tana ba dawo ba kan ana ba dawo ba amma an kusa tana Allah ya taimake ni ya Allah ya taimake ta to daga nan kuma sai ta jira sai an sake tafiya talla sannan ta tafi sallah akwai lokacin da ake yin ball wasu suna kallon kwallo an kira sallar magriba a talabijin akwai wani ustaz mai kokari a cike ce to jama'a fa an kira sallar magriba kun san muktarin ta takaitacce ne akwai buƙatar mu tashi ayi sallah aka ce to a tashi ayi sallah to ai gashi yayi daidai da half time ai sauri alwala kame a gama alwala an dawo daga half time aka ce ya za'a yi sai aka ce ba matsala mu sa talabijin din daga gefen alqibla sai saboda ka talabijin sai aka sa shi ta gefen alqibla su kuma sai aka yi sahu wai wanda an samu ustaz yayi wa'azi ne dan Allah yanzu wannan mai sallah wani irin mai sallah ne wannan ya san darajar sallah da kimar ta shi yasa da an zo wajen yan huta sai an hada da masu wasa da sallah ya zaki ki gane wannan Allah ya ce fa'ilun lil
المصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون وروري الله كل نفس بما كسبت كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين يوا في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين إنا لله وإنا إليه راجعون Allah ya ce fawailun balbalin bala'i na azaba ya tabbata lil musallin ga wasu masallatan ga wasu da wayannan masallatan sai Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun malamai suka ce Allah ya taimake mu ya ce mu mun kuru mun zallake rijiya ta baya Qur'an ne sai ce allazina hum an salatihim sahun bai ce allazina hum fi salatihim sahun ba da za mu matsala dan da ya ce allazina hum fi salatihim sahun wane ne bai taba raukar wa sallah cikin ku ba ni ne na taba to mai gidan ma gaba daya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taba raukar wa sallah idan annabi zai raukar wa sallah ko wanda bai kai raukar wa sallah babu wanda ya wuce to sai Allah ya ce bai ce waɗanda suke rakkanwa a cikin sallah ba sai ce allazina hum an salatihim sahun su da waɗanda suke rafkana ga barin sallar su lokacin sallar yayi ta san lokacin sallah yayi ya san lokacin sallah yayi ta ki tashi ko ya ki tashi yin sallah har lokacin sallah ya tafi wannan su ne allazina hum an salatihim sahun yan aljanna da suka tambayi yan wuta suka ce wa yan wuta ma salakakum fi saqar me ya shigar da ku wutar saqar me wuta suka ce qalu lam nakum minal musallin suka ce sallah ce ba mu yi kenan duk wata bata da sallah ai mece ce ai wuta ce in ji ni ko in ji Allah karki sai dama matsalan malamin gobban nan kenan yanzu nan zai kai mutum wuta to ba ni na kai ki wuta ba Allah ne kai ki wuta shi yasa na ga miki tun daga nan ki shirya kana jira ran tashin alkiyama ki zauna kina jira har sai malaika ya fara dukan ki kafin ki tafi wuta kina isa filin kiyama tambayi hanyar jahannama a nuna maka ki kama hanya baki wahala ba baki wahalar ba Qur'ani ne ya faɗa shi yasa malaman musulunci suka tafi akan cewa haddasa sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a musulunci ba aikin da zaka iya barin shi a ce ma arne sai sallah me hujjar su hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce al ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala man tarakaha faqad kafara alƙawarin da ke tsakanin mu da su shine sallah wanda ya bata ya kafirci tana yake ce to ai ke qur'ani yin ce ba bake da hadisin ba sai an kawo aya sai mu ce ga aya suratul tauba Allah ya ce fa in tabu wa qamu salata فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ Allah yace idan ma guzawa arnan da kuke bugawa da su suka tuba suka tsaye da sallah suka bada zakai su zama yan uwan ku cikin addini kenan idan ba su tsaye da sallah ba su zama yan uwan ku cikin addini ba su zama yan uwan ku ba cikin addini dole sai kin tsaye da sallah Qur'ani ya tabbatar da wannan hadisi ya tabbatar da wannan kuma ijma'i ne ma na sahabbai domin sayyidina Umar dan Khattab lokacin da Abu Lu'lu atal Majusi ya soke shi da wuka yayin kan saka lime baki biyu za a yi sallah asuba lokacin masallatai ba kwallon tarki yar bitila ce a ci balbal ba a iya gane mutane sosai duhu duhu Abu Lu'lu atal Majusi ya shiga bultu ashe ya sunno wani kan saka lime baki biyu sai da sayyidina Umar ya gama gyara sahu aka kabbarta sallah ya fara karatun Fatiha ya sadado ya burma masa kame an kara ya huda shi san hudu kowane huji rami biyu sai na Umar saboda jaruntaka bai kai kasa ba sai da ya kamo hannu Abdulrahman bin Auf ya jawo shi Abdulrahman bin Auf shi ya kare sawa mutane sallah shi yasa yan shi yake son Abu Lu'lu al-Majusi yanzu haka Iran har titina suke sawa a garuruwansu
shari'i Abu Lu'la Abi Lu'lu'ata wai titin Abu Lu'lu'ata har kabari suka yi wai kabarin Abu Lu'lu'ata al-Majusi ne za su je kabarin suna kuka suna Allahumma ghafir li Abi Lu'lu'a Allahumma arham Abu Lu'lu'a Allahumma hashirni yawmal qiyamati ma Abi Lu'lu'a to dama da waza ta da karanta shi al-qiyam Sayyidina Umar bayin an gama sallah ya suma bayan ya farfado abin da ya fara tambaya shine halin sallan nas magana sai na Umar ta farko kenan shin mutane sun yi sallah aka ce kwarai an yi sallah sai na Umar ya ce alhamdulillah la hazza fil islam liman taraka sallah godiya ta tabbata ga Allah babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah sai na Umar ya faɗi wannan gaban sahabbai la yurafu lahu mukhalifun ba samu cikin wani sahabbai da yace magana da ta sai na Umar kuskure bane da wannan ne ya nuna ijma'i ne na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bar sallah kafiri ne Allah ka gafarta mana na ce ku yi tarbiyar mazajen ku sai kin matsa lamba ba gafa bane ki bar shi da fitin kabarci akan gado ana kira sallah ana sallah a masallaci ga mazaje da taurin kan tsiya akwai wani farisi za a yi sallah a kama bala'i a gida a Gombe muna da makaranta ta mata makarantar markazin tafizul qur'ani da darasatul islamiyya lokaci ina karantarwa a makarantar wani kawo karan matar shi wata ce mai mutumin banza a yadda makarantar ke da doka da tarbiyya wannan ya kai a koreta daga makaranta laifin to amma shari'ar musulunci dole sai an kira ta aka kira ta aka kira shi kai ya kai sai aka kika ce mijinki mutumin banza tace ni aka ce tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kar Allah ya nuna min ranar da baki na zai faɗi wannan magana ce to me kike nufi me kike nufi in ba kike faɗa ba sai muka fahimci bai da gaskiya sai muka ce dakata gaya mana ya akai tace to bari muku bayani tace gidanmu da muke zaune tare da shi kusa da masallaci ne kamin na aure shi uwata ta ban tarbiya karfe 3:30 da rabi zan tashi in kama sallar nafila kullun zan tare shi inda tare shi ya rinka bala'i wani yanke barbaci na sa kan sai na ciwo shi ba sabon musulunta bane kai rena masa hankali karshe na kyale shi na daina tare shi a sallar nafila ai kiran sallah na farko yana bacci in aka kiran sallah na biyu na san daga ran masallaci za a shiga sai in tare shi nan ma ya rinka bala'i in na sake tare shi zai ci mutunci na mene kabari ɗaya za a samu ko an tambaye ke sarkin sallah to tace to jiya na tada shi domin ya sallah sai fara wannan bambamin sai nake ce masa mai gida kauna da soyayya ce ta sa nake tare ka ina so ni da kai mu tsira a gaban Allah a lahira tace zuciyata ba za ta iya daurewa ba masallacin nan kusa da gidanmu yake za a kira sallah kamar cikin daki da ake kiran sallah a kira na biyu a zo ana ta da iqama kamar cikin daki da ake iqama ga ka a kwanci liman ya kabbara harama ya kamo suratul fatiha kamar a daki da ake karatu in ya kai fatiha ma musu ce amin masallaci ya cika kamar zai tsage duk mutumin kirki a anguwa yana masallaci kai kana kwance ta ina hankali na zai kwanta yace duk mutumin kirki na masallaci to kenan ni mutumin banza ne za a yi bala'i yau an da Allah mutumin banza ma tace masa tayi kuskure sai ce to me take nufi ai manufar ta kenan karshe muka lallaba ta ita ta koma aji dan bai kamata mu fatattake shi a gaban ta ba amma billahi allazi bayan ta tafi aji shi yaron jikin sa ya jiye mashi dan mun masa fatamdama alaihim rabbuhum bi zambihim basawa dabi'a ce ta mazaji amma ku matsa masa yaje masallaci ya sallah shine kun nuna masa soyayya da kauna Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi as-salawat haythu yunada bihinna fa innahunna min sunanil huda wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunanal huda wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallif fi bayti
لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم ولقد رأيتنا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتكلف عنها إلا منافق معلوم النفاق ولقد رأيتنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين حتى يقف في الصف عبد الله بن عباس الله يقال بن مسعود الله يقال ما سيدا يأتي من أرادا duk wanda yake so an yalƙa Allah ta'ala ya hadu da Allah mai girma da daukaka gadan alana tashin alƙiyama musulman yana musulmi wannan kalmar da tafi bada tsoro a magana Abdullahi dan Mas'ud kenan ba ya hadu da Allah yana mu'mini ba ya hadu da Allah yana me musulmi to fali hafiz ala hadhihi salawat haisu yanada bihinna ya kiyaye waɗannan sallolin a inda ake kiransu a ina ake kiran sallah a dakin ki a ina to ya kaita masallaci sallar farilla a kaita masallaci sallan nafila ayi ta cikin daki afdalu salatil mar'i fi baitihi ma lam takun maktuba mabibici ya sallar bawa yayi a daki in ba sallar farilla bace sallar farilla kai ta ina akai ta masallaci Abdullahi dan Mas'ud yace in kina so ki mutun yana so ya hadu da Allah a musulmi to ya tabbatar da wannan ya tabbatar da ya kai sallar sa ta farilla masallaci kusan dan lissa Abdullahi dan Abbas Mas'ud ya faɗi wannan magana yafi kowa sanin fasara alqur'ani mai girma ne Allah ya mayo mai kashafu an saki yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujud fala yastati'un khashi'atan khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla ne jawo musu wa qad kanu yud'auna ila as-sujud wa hum salimun idan kiyama ta tsaya muka hadu gaban Allah gaba ɗaya mu duk duniya a General Assembly da musulmai da arna da Muhammadu da Adamu da Umar da Bitrus da Jonathan da Okonko da Obasanjo da Osunbajo da duk mu hadu gaban Allah kowa ya halara General Assembly kenan shine yau mai yajma'ukum li yawmil jam'i Allah zai ce gaba ɗaya ku fadi kuma sujada duk masu imani Allah ya amince sai mu fadi mu yi wa Allah sujada kun san abin ban tausayi ga wasu kafirai sun gagare yin sujada to amma cikin kafiran kuma ga wasu musulmai su ma sun kasa suna so su sun yi su duka bayan ya san dare sai ka ce katanga yanzu katangar nan za ta yi ruku'u ta sake komawa inda ta taho ta taho kenan bayan ya san dare kamar katanga bai iya sunkuyawa in ka kalle su cikin kaskanci ga su cirko-cirko tsakiyar arna musulmai sun yi sujada su ma ga su musulmai sun kasa yin sujada bakin ciki da kaskanci da wulakanci ya lullube su wanda ya jawo musu sai Allah ce bari ku ji dalilin da sai an hana su yin sujada tare da musulmai na ba su tsaye tare da arna wa qad kanu yud'auna ila sujudi a duniya suna jin ladan yana hayya ala sala hayya ala sala hayya ala sala hayya ala sala wa hum salimuna lafiya su kana amma suka ki zuwa masallaci Allah ce shi yasa kuma yau ne kuma sanar da bayan su ba su yin sujada sai suka zama tare da kafirai maimakon su hadu da Allah cikin wa cikin musulmai shine ma'anar maganar dan Mas'ud da yace man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat haisu yanada bihinna yace wa'annan salloli sune sunnoni na shari'a da annabi ku ya bar mana duk wanda ya basu sallar jami'i to ya bata yace a zamanin annabi ya kaga mutum baya zuwa sallar jami'i kaka tambaya mashahurin munafiki ne yace a zamanin annabi zaka yi gani mutum bai da lafiya bai iya tahiya amma yaji ladin ya ce hayya ala sala bai zai zauna a gida ba haka zai kira wanda za su taimaka mashi a tallabe kafada sa a tallabe kafada sa ana jin shi da dingisawa har akai shi a tsire shi cikin sahuwa masallaci ana kira sallah kina game ana kira sallah kina WhatsApp ana kira sallah kina Facebook kina Instagram wani haukan da ya samu mata yanzu kullum tana cikin Instagram layin ɗin sabbin ɗin kaɗin ke layin takalma ba ta da ko kwandala babanta yana kokowa da masara wata ran da kirake ce bane a gidan amma ta shiga layin ƴan atamfa ta shiga layin mahaukaciya ya zaba na kuma ya zama maka mahauka wai zo mace ko tuwo ta yasa mahauka kamera wata tura a kwarta
ta dan yi farfaso sai ta dan gyara haka sai ta kit kina zaune lafiya kawai sai kiji kit da kin bude sai kiga kaji suna bouncing a cikin wata kula kuma ke bata zubo a kwano ta yi ko miki ba wanda akwai bugunta a ciki ko ba bugunta buga mata ya kice ka ta kara Allah ka ba mu ikon tsaye da sallah Allah ka ba mu ikon kiyaye sallah Allah ka tada mu a lahira cikin masu kiyaye sallah Allah kar ka bari duniya ta shagaltar da mu gabanin sallah wannan sako da muke so ku dauka ku isar da shi zuwa ga iyayenku da mazajenku da ƴaƴanku ku fara daga Ramadan ki wa Allah alƙawari sallah ba ta ƙara wuce ki yi wa Allah alƙawari zaka iya kokarin ka sallar jam'i kaga kana yin sallah a cikin jam'i tare da mutane ka nemi taimakon Allah fara gyarawa daga Ramadan to mun ci moriyar wannan Ramadan din Allah ya ba mu ikon cin moriyar sa da wannan kalmomi nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullah Allahu akbar ku yi hakuri lokacin da na miƙe tsaye sai naga wata ta ballaka min harara bisa dukkan alamu bata ji dadin dakatar da malam ba amma kar ku manta malam ya taso daga wani karatun ya zo nan kuma karfe 4 a cikin garin Kaduna yana da tafsir sabila haka idan muka wuce wannan lokaci za a samu makara sabila haka nan za mu takaita insha Allah amma kafin takaitawar mu za mu buƙaci babban malaminmu Sheikh Muhammad Awwal mai shagon sunna domin yayi koda godiya ta kalma biyu karamaka Allah bismillah to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muna fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba malam iko da dama da lafiya ya zo ya gabatar mana da wannan wa'azin a gaskiya duk lokacin da malam ya zo masallacin nan ko dalili ya sa muka hadu muka yi waya ko wani abu ji nake kamar malam yana soke wani nauyi ne da yake kan shi domin na iya tuna kusan shine mutum na ƙarshe wanda suka yi magana da malam Albani a waya a ran da aka kashe shi akwai ran da muka yi tafiya zuwa azare tun da muka bar Zaria in kaga sun daina magana da malam to wallahi an je wajen da ba service ne ina ganin malam ya tuna ran da suka yi wayan ina wurin malam yake cewa da malam Kabiru Gombe muke waya to gaskiya ganin nake yi wani alkawari ne ko wani amana ne ko wani kulawa ne malam yake kokarin saukewa na amana da ke tsakanin shi da malam Albani kawai amma ni a tunanina matsayina da matsayinku bai kai malam duk in ya shigo garin ne ya ce sai ya zo nan ya yi wa'azi ba ko wata magana ce amma malam dai shi ya sani ni ban santa ba amma Allah madauke sarki ya saka mishi da alkhairi Allah ya kai malam gida da shi da ƴan tawagan shi lafiya Allah ya ba shi lafiya da ikon gudanar da tafsirin da yake a wannan wata na Ramadan da kuma sauran da'awa da yake kewaye ko ina a duniya yake yi aikin kenan daga nan sai can daga can sai can haka malam yake Allah ka sa ni ma in zama irin shi ya zo ba ni da kasalan wannan aiki na alkhairi da yake yi Allah kuma ya biya shi da aljanna ya tsare mai iyalan shi da alaran ma malam Ahmad Suleiman da mai shago ko da jamfalan kana sa aljanna malam Khidir fa zaka shiga aljanna ko malam ni ma irin naka ne Allah ya saka malam da alkhairi Allah ya kai shi aljanna Allah ya biya shi da aljanna Allah ya tsare shi daga maƙiya dan yanda kuke son shi haka fa maƙiya ke kin shi shi yasa maƙiya su ƙara Allah ya sa yafi ƙarfin su dan ka san maƙi shike kai inda kai ka inda baka kai ba ku saka a ce kaza a ce ga sai a ce bari sai mun je mun gan shi ina fatan mun gano wannan da kyau in ba Kabiru Gombe ba na rantse muku da Allah babu Buhari musulmi in ba shi ba kas kun san General Buhari ne in zai zo waje kowa zai zo ko to haka Kabiru Gomban mu in dai zai zo waje da masoyi da maki sai ya zo dan shi mai tozali ya ga fuskon sunna ina fatan mun gane mallan Allah ya saka da alkhairi Allah ya kai ku gida lafiya to mallan Khidir Alhamdulillah Allah ya saka da alheri da Allah muna kira ga waɗanda suke a waje ƴan agaji ku shirya mana hanya kuma don Allah sauran jama'a kun ga malam ya gabatar da karatu ya gaji ta fuskar karantar da alkur'ani da sunna kar kuma ku ce sai kun gajiyar da shi ta fuskar cewa sai kun gaisa da shi don girman Allah kowa ya yi haƙuri a duk inda kake kai wa malam addu'a da fatan alheri ina fata mun fahimta
daga nan nake cewa fa subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk ga wasu kasu